Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkamu sashi kasancewa a cikin sabon bidiyon. To bidiyon mu ne abin da zan nuna muku shine ta yadda zaka hana wani ya ganka online, ko kuma idan ka daga sakon shi ba zai iya gane ka daga sakon shi ba, ko kuma idan baka son a saka a group. To yau duka zan nuna muku wannan abin ta yadda za ku yi a saman wasu din. So yan uwa ina son kai tsaye kafin mu je in fara nuna muku, ina so idan kai sabo ne a channel din dan uwa kai kokari ka danna mana alamar subscribe, ga ta nan sai ka taba subscribe. Bayan ka taba subscribe sai ka taba karara, bayan ka taba karara sai ka zabi wannan ta sama. Yanzu kai tsaye shikin daga zaran mu dora bidiyo kai tsaye ta sanar da kai, sai ka zo sai ka danna mana alamar like kamar hakan ga. So bayan ka danna alamar like kamar haka da kuke gani, so yanzu kai tsaye mu je a saman darasin namu. So yanzu sai ka zo ka buɗo wasu ɗinka wanda kake amfani da shi. So mu yanzu gashi nan kuna gani wannan shine wasu ɗin mu, kawai sai ka shiga saman wasu ɗinka kamar haka. So bayan ka shiga cikin wasu ɗinka, so ku dan jira. Bayan ka shiga cikin wasu ɗinka gashi nan, so bari dan saki koma. Wannan ita ce fuskar da wasu ɗinka zai buɗe ma, gashi nan full azab, gashi nan kamar shi gani. So yanzu na ɗora wasu ina a cikin duhu ne, amma da haka kuna gani normal ne. So yanzu ta za a mu yi wannan abubuwan kai tsaye, za ka ga alamar sun ɗigo guda uku ga su nan, sai ka taɓa su kamar hakan ga. So bayan ka taɓa alamar wannan ɗigo guda uku ga su nan kamar shi gani, so sai ka zo nan ƙarshen ƙasa, so za ga inda ke da kai parameter ɗin zaɓi na ƙarshen ƙasa, sai ka taɓa shi. So bayan ka taba wannan zabin gashi nan kamar shi gani, sai ka zabi wannan zabin kamar hakan ga. So bayan ka taba wannan zabin gashi nan ma zai baka zabuka ga sunan, so sai ka taba wannan zabin na farko. So bayan ka taba wannan zabin na farko, so gashi nan kamar shi gani, so wannan zabin na farko gashi nan, so idan kamar ka ko mutum ya turo ma sako, so za ka daga, amma idan ka daga shi ba zai iya gane ka daga sakon ko ba ka karanta shi ko ba ka karanta shi ba, kai tsaye sai ka taba shi kamar haka. So bayan ka taba shi kamar haka, so gashi nan kamar ya gani, kawai sai ka zabi wannan zabin na tsakiya. So bayan ka zabi wannan zabin na tsakiya, sai foton ka na saman profile. Foton ka na saman profile, so kana son jama'a su dinga ganin foton da ke saman profile ɗinka, ko kuma baka bukata. Idan kana baka bukata kowa ga foton ka wanda ke saman profile, kawai kai tsaye sai ka zo sai ka taba wannan zabin. So bayan ka taba wannan zabin kai tsaye sai ka zabi wannan zabin na tsakiya, ko ka zabi ɗaya ko ka zabi wannan na ƙasa, duka wanda kake bukata sai ka taba nan wurin. So bayan ka taba wannan zabin gashi nan kamar shi gani, sai wannan zabin na uku. Wannan zabin na uku gashi nan kana gani, shi ma sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi kamar haka, sai ka zabi wannan zabin. Sai wajen istati, kana sai idan ka ɗora istati ɗinka jama'a su dinga gani, ko kuma akwai wanda kake son ka zaba su dinga gani. So yanzu sai ka taba wajen istati. Idan ka taba wajen istati, idan kana son akwai wanda kake son su dinga gani, sai ka zo sai ka taba kan nan wurin. So bayan ka taba kan nan wurin, so nan zai baka dama ka zabi iya wanda kake son su dinga gani istati ɗinka. Nan sai duk wanda ka kansile shi kamar hanga. So ne yanzu kama kun gani na hana kowa, amma wannan mai suna Ayub din na bar shi ya dinga gani istati na. So bayan duk ka amsa kana kai sai ka zo sai ka taba kan nan wurin. Idan kun baka bukatar kowa ga istaci ɗinka ne, kawai sai ka zaɓi wannan zaɓin na tsakiya. Bayan ka zaɓi wannan zaɓin na tsakiya gashi nan kamar shi gani, so za ka duba gani dukkanin waɗanda na hana su, sai waɗannan so bar su ma yanzu duka in ce ba na bukatar kowa ga istaci ina, kawai sai ka zo sai ka taɓa hakan ga. So bayan ka taɓa gashi nan kuna gani, sai ka taɓa a saman termine. Bayan ka taɓa a saman termine, to kana son lambar ka kowa ya dinga saka a cikin group, ko kuma baka bukata. Idan baka son kowa ya saka a cikin group, sai idan kai ne ka bukata, sai ka taba kan sunan group din wannan. So bayan ka taba kan sunan group din nan, so za ka ganshi a wannan zabin na sama gashi nan a nan wurin, za ka ganshi sai ka mairo shi a nan wurin kasa. Bayan ka mairo shi nan wurin kasa kamar gani, sai ka mairo shi a nan wurin kasa, ka ce duka baka bukata kowa ya saka a cikin group kamar gani, kawai sai ka taba kan nan wurin. Bayan ka taba nan wurin, so yanzu gashi nan ya hau duka wannan lambobin bana bukatar san cikin group. Sai nan wannan zabin na karshen kasa, so nan zabin na karshen kasa za ka iya lambobin da kai blocking, duk lambar da ka taba blocking ta a nan wurin za ka ganta, sai ka taba kamar haka. So wannan lambobin da kuke gani gaba ɗayan su duk nayi blocking su ne, kuma za ka ga su yawan lambobin a nan wurin kasa lamba 101, duk wanda nayi blocking su ne a nan wurin za ka ga su. To yan uwa da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Inda kuma kai kuskure sai ga farce mu, kar ku manta da yi mana comment ku faɗa mana ra'ayinku akan bidiyon, ko kuma in akwai inda muka kuskure sai ku gyara mana.